فرد بالسلطان وتحدى إني إليك فقيرا قد مددت يدا. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. الحمد لله kokoronwa ngiri mamprogo Islamic Council North East Region la entre muslim mabilgu dunaya nguzugu to insha Allah rabbi yunwa mamprogo Islamic Council lonia natanzam mamprogo afadama tafsir masasa chapi inchanta ba apa East Region, inchanta ba apa West Region, Savannah Region, the Northern Region, the North East Region. Insha Allah rabbi katizantar po kay sokam no sokam ingom buri tafsiri channa NTV zugni ingpe manga tanamba dembia funo TV zugoma ki yizang a quality katabante na sinki tafsiri ma chana band nyang ya sa ta palat manga kasuri jama atu jande sokan pangmu manga ka ko biya tafsir ma puno yunwa karcha ka musulun dama ka tabe vipuni insha Allah prella coronavirus nyara bun shile kan yina yunwa ka tafsiya ma chenin ya bun shile dun ko ton chenge to ta ga alkawla tafsir anda tun chen na TV zugu niri de zugu na mu ko pun azamun nin chena pam mun ba ban yare ni yu arkum anan dugur amanga ka tusur sokam za chape jande ti shehu kara shehu dum ma wara ban ya doctor dama ba foto dum yinna ne go haroma nama da shehu dum ma sa chape yin yala mon tafsir pare na NTV zuguni kana pare na radio station da ma insha Allah rabbi bushir din ba man furgul lugur kam tinyar ba yafiya zan tafsir ma inta hanama nama bushir din ba da gbanwon kyanta ba shi ba ano gunje sin kyanta ba wal sifa fadama da gaba sokam nisam na numba na kwampama ni evedema ni fantidema ni mamprogo Islamic Council zantar po kan sokam da tafi jande nan sokam da tafi fi sabilillahi wa rasulihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na sakanto daba ألوذ بالحكم فاحفظني وخذ بيدي ونجني واحمني ممن تغى وعدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين والشفيع المسلمين قائد الغر المحجلين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تبعنا وني نسوى نعطيني أبيوا قتلا إن كانت تتمنى رسالة بلغوا عني ولو بآية تنتم بانشير تيا ترغتن كيكسو نباس وكم هل آييني خصوصا بلي في شهر رمضان شهر القرآن شهر المدارسة تجينا لنا من شاتب قرآن يلولا بك قبول الترمى wato tilawatan fakat bi katmama annabi ne laysa al-iman bi tahalli wa tamanni
laysa al-imanu bit-tahalli wat-tamanni wa innama huwa shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu. Iman pala man yala mu'mini tahalli ka kanyana akimne a kanyala bon shele inji trosuhni katuma wanli takayam mangni wa saddaqahu al-amal. Hada huwa al-iman. Lan yakrat al-Qur'an kanyin karma kanyin karna kama wato karan Qur'ani na wance ki karan Qur'ani ma lan ton karna ka to tatbik idul Qur'ani won yel shi ma kanka da won tatbikiya Qur'ani won mi karshe shi ma ta kara ta kobrni mi tabakara ka kai ne tunan shi ma tunan na to yi ta karna Qur'ani to insha Allah yin Qur'anin mallaka irin mala'ul a'la sa zo da wanka na Qur'an wannan nawon wanta nawon yel shi wato gergo karafu ne amma in tun kar Qur'ani lan karna ka tafi ka to maka annabi ya tana rubba kari in yakra'ul Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu da zuwa ya fahimka so karna Qur'an ka Qur'an nan tiru hal ko tana Qur'an ma uku du'a ya shazo kanin wala tiro mafhum rubba kari in yakra'ul Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu yake lanwa ki karna ayat da manga ta kaba ki to kana tire ne tamadin yin ne la tatbik bima imtisal bi awamiri wa nawahihi kakkarna ka alhamdulillah ban burshin lama zo na wuce ta Qur'an ma hakka tilawati duka kwai alladhina yatluna kitaba hakka tilawati ban kan Qur'an din tun makan Qur'an shi wato ne hakka tilawati farko ita ka kakkaru ma haki ban din tuni kan gashi alfazan kalimat man na alfaz ma an yin shi farko hakka tilawati lama min yana kala na imtisal bil awamir wan nawahi kan borshe ni turma ka dola kan ki to ashe tsani ka kisa to kan karin ya Qur'ana gaddun ratibun Qur'an sotilla kamar amfani to mai borshe ka anya bunku ku tondi kana ke bun shi kan yin ku yanzu ka kanin tondi kan ma sunu ka kunu to zo annabi ne ta karma Qur'an ka kanyala soti tuzul mazugo kanya soti ta surne hada huwa imtisal bil awamir wa ijtinabun nawahi. Sakiyanta zala suratul bakara aya bala kam aya fi sulba kam aya yankal kabun abe babu suri yankan yaji guzuna wa idha lakum alladhina amanu leba aya fi yananu ka kasabul wula وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. Sato asali ban bone musun da gyara ban ti imani ban ya gyara wato kalbus safa batte ne ban kuma wan ban halik wan ban mudabbir wan ban wannamu kaban wan wanya ne buswa huwa mahluk wa lahu halikun mushilan beni ni fasani ben poi kana ka tunanya masnu'un wato tinye duwa ka duwaje wa shi ka tunye la albanna'u hadha mabna bina'un huna bina'un la budda an yakuna samma banna'un bukuto jiyanwa karfala somiyaka mon ka dubu ne sani'ul hakim alharikul bari'u duk mason wanya wannan mu shirka kan ya goni mu shirka nan wannan in ya ka kasa alala mafhum su mi san ma'ajin wannan labuna toy da maka ato asrabe wala halkan malabuna ka ato tunin sa da wayan tuntu shi sama in ja kai bunan fira halka ato tuntu asra me kana hada sunul mahluk da adam nan kama bunan jiyan tun bani da uku tun nan na wannan fuma am halaka ka harki buna ko ne jini foto nan to asra kacce kan labna kala jimbe kana bin nan kin ko jimbe ne to ku ta kashi ma uran nam jima na kuma ka arabe yanzu rage to gwaran yala swani wal hakim amma tun ne wan ku to wannan ka jimni ko kin kunun to asra to a me kala haka abi a zaman tartaba me wala aka ci di buna ne aina dam aina alma aina laham aina al-uruk
jiswa sharayin musha ambiyatin minan kenna a purin ga anya minin gare zobre amma ka jimma dole kenna sharayin firgisin al-uruk min bin gila anya gila dare aina hadhihi al-ashya kullaha fi hadha al-mahluk masnu mushilan wayanuna unan ma agwa mal nima lalabnu abi afuni idan laysa sani'an hakiman sani'ul hakim wanya goni nyanna nan wanya al-ilah yujiri al-ma'u fil ashjari won jaga ko zor titi bina ne titi wala ne ka kanya soti kai to ko mai shakanya ka kanan wala ka ku hal zasum ko be kunwa sun kuto mal zasum ne kala idan laysa sani hakim tuzu al-insanu alladhi wakkara akarra bi wahdati al-haliki al-mudabbir dugma so dadan son won disin table tinaw na gantari wanya mudabbir wanya suti yal kana sake fi hal huwa safihun wanya jargu anu'minu kama amana sufaha tati iman ta sakati kama irin jarwan wasan ce ma shi ma man akarra bi wahdati Allah huwa safihu jargu yau man akarra bil mujazat yawm al-akhirah wa minatu tumwatan tumwa abiyan bayori duniya kun ya duniya ba zalkana biyan kare itum burge zalkana tun ban wani tuwon dargi tobre ka ta mara ka kotu din biyan rasmiyan kot ka abene ne bozugun ba mini sa'an nan biyan won sa'an ka dargo tobre ka tan ko biyan duniya yan wazugun ku an taban sun tun nin tawa cuta ka ta tiyan fikarin nai al-akil hankal dana ki sakanta ne kiyama biyani san yuwa biyan biyo kiyama nyinya safihun anu'minu kama amana sufaha ala innahum sufaha walakin ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. أشياء ولا إنك أمور أكن من وين يجربو كبلنا ما يورمان ترى بام بكا الإيمان بالقدر الإيمان بالرسل الإيمان بالكتب الإيمان بوحدانية الله أما ذاك هنكل دام بانغنا نتوت إيمان أنا إيه هنكل بيان بانغ نبي يوم بانغ يكبر نار يكيا بون ينكا كيما بيان سو كلامنا ناوم ما لي بامبو لما دية لم كوب يبان مربوني كبدية إذن آكل هو الذي يكر بها الأشياء هنكل دام جسر أمان تبنا تبمن كبمن كيف دمني أنا أؤمن كما آمن السفهاء تقصد كمان جرى بلال صحاب رومي أبو بكر دما كمحمد وانا كنتي أنا تجمعنا وني لا هي ربني كتسكت قبادة أنتي كقرآن نردي يمن دان تمشي يمن دان ما متواتر شيء ده يمن انتظر في التوكيدنا كتاث المعرف بالألف واللام ألا إن ألا إنهم هم السفهاء تيوما بلين دي بنبق بما جرما إنهم كان لا تاسو ضمير الفصل هم إنهم دفن يلبنا كنا ينولا هم تأكيد شيء كائدة فوني إنهم هم يكون يبا إن يبان بنن يا كذا ما أما تن منفول تاتو على إنهم سفهاء أبان يجرا هناك ما فيه تأكيد يتعامل بقنصي كتاث حرف التوكيد نا انتاث حرف الومبا حرف التنبيه نا انتاث ضمير الومبا ضمير الفصل كنا نظن ألف واللام نظن هم السفهاء يتكون بانبان ينبوشيبا أي شيء ألا إنهم هم السفهاء يبان ما بان دما هم السفهاء بني جرا كلمة متى بجرا ولكن لا يعلمون. بابمي نعم. وإذا لقوا الذين آمنوا بيت كنت باك بم مؤمن بالله كنت لا أنت بسواه داجيا بيبك ينتظر تبلكو من لك يلكا تملا ألكا يلكي كما كان أمر لك يلقى تو بيت كنت توتا سوري نقرأت من سورة طه فوني وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي قال ألقها قال وما تلك بيمينك يا موسى
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا طيب موسى ألقها تملا ألقى زنبشي ميزان دولة soto yusufuni annabi yusufu alayhi salatu wassalam wancan manti dirna masar kuma bisi can bilan bango ka ba fusatu yuata ba ban da mi ho kini ka ba fusatu yuata ba ka ubus ba bayyala ka bayani ba manula anka ula kanina hukumna hal kun ma tazo wani izhabu bi kamisi hadha فألقه إليه اذهبوا بكميس هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا واعطوني بأهلكم أجمعين وين يسل لا الكما ألقي فألقها يزن بربعي باي زن كان دول توني عبارات متنوعة هناك زن كان بسي ألقيها يا موسى زن دو بسي amma ni kawai bai yana zan kan bashi zan dolu tuni ya bayan zan farguma dolu annabi ya ku tuni juma umman yusufu ju farguma ne ya ati basira nan da nan ne ma da fara an yi zuman ne nan zu ku zuma yace ku zumun kamshin ya ati basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in mubun salam wal masjid falastin to zulema funi ku tombe ko dirnam kan na rodir wahalla ke ya zan dole to ne ba wa ne tamta bayani zan kallo be nafsul kalima alki amma lakiya yayin yi alif be ne lakiya kaman kanta katena liqa'ul mubarak wato tun na lorgore til anta bana albarka ni ne fiyakin ta to ta suru lakitu fulana fi tariq man ya kaza in tusu suru be man wanya ta suru ne to kanka ka bai su wa idza lakul ladina amanu qalu amanna bai tijjana ka bambanya mu'min da labatun an tabalugun sha imma suru zugubi baldaji ya qalu amanna bai malaba yuri yani ba ta bayyana mu'min da mutiya zai na iman da ba wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum hala yahlu tumala khala بهاء المعجمة خلا كان أنك هلا بهاء المهملة من الهلاوة خلا كان بلا تخلي لا لوك بمين التخلي ثم التخلي قبل التخلي wato ni yan dole mun shi duwa ne yin fai maki ma duma gwala mo ko biye ni biye mo shi leki man yana shi spray ka azasa kinan zan yin zan shi dole ma di falala ina man dole abiyi wato ni malabu ne iya malla daji ma kana yi diskana akim ne ibusu intoja kwam iktoja at-takhalli qabla tahalli amma la tabaka kan malabiya at-takhalli malabun ma fui kana diskana akim ne bawa khalau baiti kenan ba kaban musulmin la'anta ba bayurun wa amanna wa idha khalau ila shayatinihim baitul ba kuma masane shaytabi wana ru'usum baitul ba kuma shayatin zugudin kabon shayatin kuma qalu inna ma'akum kabayan galamba ko kai kenan bin nan ka inna ma'akum o ya ga takniya ya dole Muhammad sallallahu alaihi inna ma'akum ta kuke nan tiyaran la yanku bishim dan nan yace inna ma nahnu mustahzi'un an sarsa ka tunken nan malama qur'ani yace suratul mulk ne innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun wa idha maru bihim yataghamazun وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم إن هؤلاء قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون الله أكبر إن الذين أجرموا ببيث لك في الدملة بيتنين إنما نحن مستهزئون ما نباها لهم
banka bune المجرمون كنا نشوف اسم كان إن الذين أجرموا أي إن المجرمين باسمها كانوا من الذين آمنوا يضحكون يبيتوا أنوا يضحكون من الذين آمنوا بين المسلمين بالأربعين كمان ما نسرسي نكم مربا بردعنا دم أبو فيسا بتاعك يا رسول الله ينمر نتكي سانا ينكرم بان ودما ولا تطر الذين شبناك ولا تطر الذين منين سورة النساء idan nan ta faka wai ta ya rasulullahi ya muhammad in dai bane take sana bilal suhaib rumi ya kazama ban waduma tun ku jiyan ya bisa an ruwa ka take ka tamban an ji sane wala tatru alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wa Qur'an ka kan nan buyin yalle yanzu yin to shi ya so tiyar mun ولا تطر الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي محمد كل محمد ban kiran ta biye sanin ka zalla an ta na wani furjin yun nun tan la ka bon kiran ta jiye kan ku kiran ce ka bayyana ma ba ma ba biye kiran biye shine ki karba ka gwato kace mura mafhum in sashe kan zaba da ya ka ba turu ba yadda hakuna kanu min allazina amanu yadhakun yaka bala harba law kana khairan ma sabakuna ilayhi ka kanda ku yabu sunu kan wanda shi karkatun da ku je kai yanda nan tabiya ne ka kala bin ka tin yi kala ma sabakuna ilayhi sonan ben dangti yadhakun wa idha ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun la yadhakun wa idha ra'ayhi innal ladhina ajramu awla aya إن الذين أجرموا كانوا من الكفار إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا يتغامزون بيتك أنت تتوسور يتغامزون نربلا يا جل يتغامزون غمز نربلا يا بيقولا كما بلا يجاسي كما لكم غابا بام بنشين كبيرين بيرم دي بين نمشي أرسل كشيء زعس كلام نبأسان يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين بين اللبن وكلا النبيين بين النبي يتبفعون بيس وتيان كانت يتنروا ليانيا نقول ما أرجيري بو فيسا برد على دما كم مروش واتو توالي يكند بنا دنتي ينجك حرم تبيله بزوما فرقو أصوات ثلاثة بزوما كلا ينكن يكرا بزوا أما كان ينسونا يكن يتنن تواب فرقو ثلاث أشواط شيء كأنه زوا دبوا فأول ما بزورا يبقى بتتما شيء يبين كأنه بيلا وتقول زوا فين يوسرنا بزوج نبى يمدينا بنا أول أنا بقول دول بنا بجانا حاجة يوشا حاجة الوداع إلا لما بجانا فهم بيزا كون أنا بدول بجانا تو حاجة الوداع إيشان وين كنا بنا بمبنا توالي إما نسورما جيرسنا ممرما بمبنا kuma ku kenan mu na tawali domin ba ka bana ka ba sha banda karbai kan ka ba kyantan tawa le tawafa an za su kiyo me ba su ne banin da nabda kan qur'ani da kan nuna tilawa ku biyo wacce nan fa in tutulo ga nyuma tawadu an lillah mamma marin firma maka zuna ne tida maka tida maka wa ban ka so ku oyi la yumu zuwa tawali ma ka biyo sabidan funi kuma nan kenan bakin nan yin ka aba خشوعا وتواضعا وهدوءا لله كما يبي زما بمن زاي لأن انت بك غهربا سوان لام بين دون لام بين داري كما يسوى نكري وزمان كم يكا كم ينكوبا يبن تبل تبل شيء يبن كان شيء مواما وكم مروما كبيرنا كوحي سنا جبريل سنا يا محمد يلمن بدن من دوب نكوا بون بك دور كبشير من كبا بكون بزوما بيوسما بيرنا كبيرنا يوسوغو halin to ka kala sunna kara fa zuwa din ne amma ke fi don wambo ne bayan ko marba ka wakena bi baka la fela ka wahayi kenan jibril sana annabi ni yal mai sabin ma ba yusuma wato ya ta gama zuna ai bidima ban yalanwa وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين يبنى يا مالو أنت بين يتابنا بلا لبيين إلى أهلهم بلا لبفونا بس بلا نشابا يلا تيان كنت ينزل ولا فكهين من الفقهاء
to mala fakihin na dinya fakiha bun de bun wala furus kana mala fakihin dinya azan kura la kura وإذا رأوهم قائل ضال bela nyaba na kudin mare to ashe shi inna haula ban wadan ma ban kela mu wado ita wanda ka tiya da biye gun shefu ba za asani la tanu uzanin manata da ba an ka tiya da dagina wato tun don suri amma inna haula ban wadan ban da Muhammadu la da nun ashe muslimi wani ne sheki su iyaka na pompier na point غير المغضوب عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين mufassirun ne da mushir ira mala alkhairin da gare hidaya je kankara na wanda yanzu nan fatiya funi yin fi amfi auntun na kayan yalin yin mushir ma wannan zan lalabun wa dal fas amma fatiyan wanku tun fi annabi na wani halin tufanan tunna إياك نعبد وإياك yin ka ta gina tun gina su yin sa ka tara mu sun tunna bene kana wani to ka kai burin sa ne اهدنا الصراط المستقيم na wanda tala ilhami ya bum siratul mustaqim ya bum fasha kan yanzu ya fama na wannan rubun shi aka dan da gare ihdina siratul mustaqim da dam yalbo ta yalbo mallan nare aka targa titi kilo kake yalbo ma to fako yalbo rubun shi da ira gare ihdina siratul mustaqim da dam bumbura fune na wannan zan kan tugai yin sunan sulmu ka fi amfi o mauna zan kan tugai ni yalan kan tuguna amma dai wani ina yana ihdina siratal mustaqim na wani tasurila zuksun tumto so shakan ya so kibga so shakan ya tata zuksun duniya da lahira mafhum وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون kana wannan musulmin wanka tarin wanka ba surin don su gusan shi kam biyo kan mai suna wani na wanda sun kayan ta inna haula'i la daluna ba ban tela mu ma bon zugu na ga yadin wanda yana latana uzana manata ban wanda asani mafhum wato babu rasul bin Allah ashe ban ne yi sore hum al-huddat al-muhtadin banan dolsi kai ne yin nan fasa kai za ashe na'am وما أرسلوا عليهم حافظين kayanum da bane babur yawo badu yanum da bane wama min al-khifad wa inna alaykum lahafizina kiramal katibin wama ursilu alaihim hafizin kayanum da bane yen dola ka dola yeku dola ka yake amma yamlu kayan ba inna la dalun to kai ya tanula فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون لا شيء سيندا لا مسلم دم لا دنيا يا من رجلا زنا دم سلبي وكي أم بان لا ينلبس يضحكون زنا بس ولو بقول أوراني إن الذين آمنوا إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون تقوى وين سبجور صريحا فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون zuna da surwa alladhina amanu banna sakan da mannawun talhala ndatma iman la balaran wazuna yadhakuna min al-kuffar ban la yusamni ala al-ara'ik yanda jiratan kala arba bi surur kala ban wana bala bagar masa zu ala al-ara'ik yanzurun muttaqina fiha ala al-ara'ik dawla ala al-ara'ik yanzurun ban yan pala bagar masa zugu kawannan ka screen ka bagware bugu mafune ka bosu ya busa ka do aljanna funi bera yana de bugun dum be musu bayan mala bugun maka ka budir shi ma hali je gimsu babu ma le to nun pagina ka wala ka bayan ya ba kal ka ban bandira da malu surta ba ashi na wani ya tinyi an ka da kuje dunwa fun ka faga min kun an kara sai yanji labuna ne ka bunu fuwa kan ti kar kun mallakan nan la duwo ne be kala alal ara'iki yanzurun ba fatiyan fala ba garma sa zugu كبلار كيف الدماء هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون كبوسربا يا فلان إني وجدت ما وعدني ربي حقا na wana ne titi imanin titu imanin jimin pana unta ta busha man wan pana yaka fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan kai banye du wadin ma wanda ba alkol shi suma yegi ma su ma yan pana yedi tun muna tun yaya wala ti dole wunta ta aljanna ta musul fana ko ne fadkhuluha halidin silik watin kul man yanta urismuha bima kuntum ta'malun dawla
وتلكم الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون المسلمين تبانا كيما دارنا بين يلبن ما كان تلكم الجنة كان wato da dan mala shahawa bunun ma ina ba ka kanyar ka kai bunun ma mu ikatan ya nishi in fala la bunun ma be kala le mun la fu amri na goboro ba kunya wala upana wani tuban gwaki ba alan kan amma wannan upana ma to zugu titiyan biyar su warka ya tati wati arrafa halahum aljanna shayan da ya tawa kanin wa amma dai ya bayan ke ko fashe shi dufa na buranti ya bi ma kuntum ta'maluna kan arrafaha lahum nuja sawt muhammad arrafaha lahum kam gidi am paki gidi zanan kam muhammad abdullah muhammad aljami ka kanan fa ida irifiro mu amma dai kamar kan yan wula yan bi وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا الذين اتقوا ربهم بنزنا وندا غوسبا مننا كدا مننا kake tuncu amala ban wana mabatiyan bilbani wato delegate da malaka mai irin to mazura wayan ya samu dugun shela sika ka baccan naka shebe toni ka shebe nyanga ka ba biye sun sukune lalaka malaka dan tiyan bil aljanna bc fi aljanna zumaran balle wato yawan tuma dan ya tuyi ginne ya mbiya dugun yinni wato banda to fusuji kana kiyamu laili ya mbiya yi kokwa banda to no nurun na kala an ta to wasa she ka babbe ba kokwa banda nya min babil hasana sadakat banda to man sat balgu jinon lam ya zani imanu amma di yaban tuba danya balyin ne nyaka ba walan waliya zumaran hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha dole ka ban bil ba wato banna mizani tikantu nyu kausar na wanta misal janna tikantu nyu kausar ko bayan hisabin wannan yamma kama ka bayan zan so kamcin tafi su yiri to babili bazan kafir zabaniya da zan kafir da ma in kyan nan tafi su bune baga sumara ka gulun gusi ne ka san dol banyanga to ban wa ka bace zan ban kyan ولا كمان ما نكيس وفدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا المتقين هنا وثيق الذين اتقوا نفس الشيء متقين أقوى والذين اتقوا فاعل فعل to nuban tazan lala bandanya wonti zorma jiba ka wakin ken nawon sadi aljagarnya la wafdan jama'a shi banya girma jama'atu duma kamar ka dambe da ban fi aljanna ne تزول موسيقى الذين كفروا إذا جاءوها وفتحت أبوابها بتي من أنت على الجنة أنا بنك نكوب يالك ذا نويما تملا واو الحال بس حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها شوف دمان تيجي حتى إذا جاءوها بامبانا نك بنايو على الجنة ذا نويا waktu jina pai ikan nak yuwa ذا نوني panan pia ama ina pana sheki na pana zana na kamar antu yake pia to kagba mala girma di pa yato abiyo daji amma di igirma pa ban punywa gurin yin faki kenan joma lewla hoti kuma la amo belun shi la ka bakon karnya la gitan bene di pa zugura man te kenan kawai amma ban kula da shi ka baywa ki kenan kawai nan yuwa ki di amma bai kutu ka kasma pibri mun ya kaza kenna nan da nan ka kunya kra kawai yuwa kake ku kenan wa futihat wawul hal amma tun da ke na suratul yan kafir da min yato a wasika ladina idza ja'uha futihat kunya wa ma bene futihat ba pannan naka ba nayuwa amma ba wace amfana ba fi amfana la wa hali kauni futihat abwaba ka fa yala da norma gurba wa qala lahum khazanatuha ban su aljanna yato amma hazana kamar nan yalba salamun alaykum ya jari salamu alaikum maraba ya fara na vila tiptum min at-tayyibin at-tahirin yaman kashfa duniya fune min at-taba amalukum wa taba imanukum wa taba ibadatukum tiptum alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum husnu ma'a ya yalla kam da yalla kashi da arkan tiptum min at-tayyibatu lit-tayyibin
والطيبون الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات والخبيثات والخابسات للخابسين والخابسين للخابسات. نعم أن تؤثر أن نبدأ الأمة سورة النور لبيبا نور ما إبوه ما بام أرجسيام بأسو أبلا لنرا فأسون مدلا دوسون يري ممكن بني بوا أبيو أبا ترانو بدونو بان ودم مبارون بانو كيتو أشي بني المعنى. إذا الطيبات الأمل الطيب يؤدي تنشي أن يتنسما إذا خلص الإيمان إنك إيمانون كشي تتنشي أن يتنسما أنتي لفارق كنت دي يرشاك دار الطيبة يقول تمر تدادوا أتيبوني طيبات الصلوات لله بيولا طيبات تبون شيء قبل أكبتي أنهم كأن يكشي تريتك دار بيأفوني لا بيني إن شاء الله يتيني لا بموا مسكن الطيب أو دار الطيبة مفهوم. نعم. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. يا جاري ما دلا ملائكة من يتم من دم السلام من بجا جاري طبتم يعني نكشي تنا ما الجنة فوني دارك الجنة فوني لو كأسكني ميتي بينا بيبانيرا طبتم دارك الجنة بانبين بالجنة فوني بيبين مدار طبتم فادخلوها خالدين يا كيما كمان يوار فادخلوها خالدين. نعم. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. بينما كالمؤمن دم ينشي كنتي جننا كان الحمد لله تفي أنا تراومنا الجنة بيني زنا كتنيني عين اليقين تفي أنا وسوى صدقنا وعده من ولا ينون تتي كبال كولي ككسرنا يوم نوم من بوم بتوصل توأك أيه كلا أما تنا نوبانا ما وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة ما نشاء وانا وتتفعل زازا من الوراثة نقول شيء لن كان يحلس تفعل لو بيت أن تأصل مشاكل يتسابق إياك بتأصل وراثة وأورثنا الأرض وانا وتتفعل تنبني كان أرض الجنة إذا بنقول دي بفعل بنام يتوأكيد فعل كان يزوجتري ka banya la kurgun zanciya ibara yana nauki batun yanna ba bi ba ya kace lagarinci mafhum faran la to balle aljanna fari na wanta ti fari aljanna tumban palola ka kanya la faru zaza to faran wannan limin ke bodi faran tun take kake aka tabbadi to aljanna mai tike halidina fiha abadan wato fazaza laka na wanta tama na tabawa fiha khayrun sha ka ta goran gini to yubutun bolun haisu na sha lu sha kana ta bora na aljanna bisi to man ne bakata ba tamshan kun man ne ya kata man yakan mudaran ba su kai za sake wata tuta ba sore na tabawa fiha haisu na sha nam fa ni'ma ajrul amilin ma dalla bu tumairan yanwa alhamdulillah aran sunga nutum tumanti yanna ka bazan lalatu san yawanci ne mal ajr ma dalla na tuma wato ni ne bu lalatu ma yin lamun da na wansa ne duniyan mutuwa da ake yi marantar nana kan ina tesa shi ma kalalan yi tira ai ta fili banda na wansa ne ibab mangane kaje na wani fa ni'ma ajrul amilin ma dalla ne to shi su anya ban tumlatu mu wanta kenan ta fala don sha ban yandi na wanta mutala janna aljanna na wanta ya subhanallah na wanta mutala janna wato na wani lura da aljanna tuma aljanna kuto so kabne ya to ashi na wani takatan to shi tiyan tum in ya aljanna hada huwa du'a al-halis na'am ita ma yan kullu bi rahi yam dajin على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون to ni bati yan dole bagar masa zugo kafir da musulmin ma kallar kafir da wato bayan labanu yusamu banda laba duniya ya zugo kana wan busati na wanda urubanin yaki yuki laban ma yaki la hal su bil kufaru san yo shaka yanzu yo kafra min athawab shi dai bushe bandatu lalan ya almu'min nan ba fa ni'ma ajrul amilin baratum ne tuma in kenan mutun ya tuma sai kan ya aljanta yana yan babban zan ya to ashan tiyan yo ya zama ba ba nan wuce yane ma kanu yaf'alun ya komroni ya tuntum sanin dan kika lalama ta fare ma na wangun tuka kya wannan wasu giya من داجي كتدون بينما وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم الله أكبر شو نبينا ما
din dar ma kitiyan yin malaika da mahafina sai ne so sai ne wa hafathum malaika hafin ina ma kiyan yin malaika din وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون من كم يوم وترى الملائكة حافين من حول العرش قبلي الحمد لله شكرا تشيجنا نعم وترى الملائكة حافين من حول العرش din da ki fita yin laji bisi wato mitin ya lati di ta zugudin mayan kelun shi na ka so gidan ya kira biya ka security ban yana zorin jinna ka shi wani to kenta bi halbude ne shi kenta bi ko wani ko ya to ashakan ce yankena me wala kana ke ba mun ko yankena ce jiwu zugun ma to na ma ke yana on kudura ifan ya malaka khafiya min hawli ars ka wanda bi ga arshal urkam na'am yusabbihuna bihamdi rabbihim batun ku subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah yusabbihuna bihamdi subhanallah walhamdulillah wato kowai ta tafasa wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya narbani zal al-arshi a wadan dare ibn marbakale hafina don lum jilal wurkam yusabbihuna bihamdi rabbihim kuma tuwanya subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah na'am wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin dan ga final court high final judgment yankena kudiya zuguni kadil qudat huwa Allah alkalin da ke alkali kima wala ka tabunu de buni antoni general be wani lama kadil qudat mun ya gana zalo de fukumse din ke mangon oyure chief justice to nan darma kadil qudat na wani ya chief justice darma wannan nan fukumse da wa kudiyale bainahum bil haqq to dunan wannan fukumse mare in ya shelen su an kanya de in ya de lawyer be magistrate kin ya shelen intuma kan de zan ya maunan ci din darma wa kudiyal bainahum bil haqq ya maunan yan tumtuma jirin wallan kane وقيل الحمد لله رب العالمين din dar ma ka almu'min da man malaka da ma ta sake yalla ina alhamdulillah rabbil alamin yalla ma an afaran wazun anarun wa tan fi tan yada yusun alhamdulillah rabbil alamin to don wana alhamdulillah rabbil alamin yani ta ma fa bai ba shukran shi wala wali aso ti zo pa son ko na sa go tisi to irin dai ka imar na lori marka ko da yi umarin tinya da ta umi tin fina da ta fishi ne lori ka al'ada cira da su ma da umman gode ka ne har min tanu palan ba na lun tan luka ya lorge ka al'ada kenan da sama ka ne kana nama jim ne ibada khaila abada abla anna lalan ya jinne ni wato fusula jinne palara ka ayin ne kunya lama wani bine ne karma lahu jim o khaila kenan mun kuma jinma biyan jira ka ayin palanu na jinma kuma man bon o al'ada kenan mun ma jinma kalan kan lalan ya no lore min tanu ku palam ku ban man bon ya al'ada to no malan kan zo ka biyan wayan yo dafsi shi sufuni la dafsar ma te mabiso kan busu yiyindi dan can tipo ni dan ya ka bamar da ya maran siga ka oburu busunya da basintu mare bunjeta kawan shi man ko dan baharani ka dubu da kagan ya da musu sozo domin na banyana musulman pura ka fadin wa'azu kada bai marba am batanin bi ashara ne ya dan ba ka babban da yake timon za ka yana timin da mana wunsa ne amma din da nan ka haramu karafu ne ka shirku karafu ne annabi alka yatimma fatadawu wala tadawu bi harami amma yamurka ya zan jim yala timbi din yala da are jim yala da are ata dai ne jimi shi she fargo yin fiande ni gare kadro dirham ni ga kadro dirham bale damul masfu ban fargo mun she ka ji shi boyina inji sai yalla mun repeat da ko ya safin busa da sa ta fasara shi akan kai bone don yama in sai ni ba sai ni bayan ma banun jimin da nan danya be kala be ba ta su kufi sai na haram bewa ka so sabu suna ne ba min malan ji ba min malan no ma bare kazan ni jima kan yayi ba an kwaso be nan ba sai
be kala nan mana ti shara punu ni di nan ka jangbar be mo shele ki nan bondir ko ne be pam ho pam wan bi ngwa ni pa ko shebunya pa kum kan yela ko shebun bishi ka jangbar kin ndol ngu sha ka biyan ma maki be wala e ko go habene en bawna di bayewa to ni zan su be mala ta targama ngwanya kace pam marsha da halini jangbar luku pa ma pul kin nan pa ma da pam bashi ni ba shakle be ne targa lu she ni make sure ni be buni lu bulgani in puai wato bulagu da aran la ni yan kan ko ma kashe wudi yanke kai ba tun ka kuma shi ma di ko yin shi ka ba a lala de da kadan falan kai yan to ne kula yin la kuma zugun sai ni din ya ban malan no ma baran nan ci man wai yin to ban course la jiman ba be kan to da yan to yi sai ki ban yi sai kace an falma mitim yawo nyin pum nan yada ni jima yala haramu idadi ne punini ni wala idi damul masfu kan yala haram ata de kampala shirku ba kan yala idi la haramu domi ana qur'ani ne wa damul masfu be kala to zo ka jika ga wala na busu no kala la la rufi masai da shi ma dinin ka jima bi chabin gel ci ma ne don to ka ho bushi din to anama yamani e kula to ndi ko so bin ban yisidi kaji an kwalman dan ku bukata nin zama zan bashe mafa ni ku kwanti man bashe amma kan no bilin wan barfin dan yala di shi bondan yar halle a je mun wadan to kan gar ku gbalo shi nin ban dan arman yisi be ki ban korse don milash mi ka dan ya wan amlari a fi ashe ka bunin no azugo den ku ton palala bunwa ifa e ko zan su korse benin fa nin zan yi itin ku bukata kwamewa lugman sa ku da shi ma ni yanti ya bayani bisa andati ma katima tongona tima sa bozugo jina zugo ni akira ni latimwa kama ne to ashe so an yandi ci alafiwa ci mo yanci dan yawa ma musafi ne wa allama adama asma kullaha mafhum dan yin shi lama amma al ihtiraz tun bo shi ma yala bozugo da dam shi yala di aful iman barma wato imani dan be kaya to tamma bai ta suri in ya kashe tikin ta shirte da tikin shi amma ila shi ma karko yana lalaki yin dola ka kai to ashi adina fune batumala ci mbi kala kan ma no blackberry nan team to kan nan shela imma danya abayi be danya ayin ne mbi kala ne mutane no blackberry nan to yi shi ci ma har kan to palita mbi kala ke gba yi su da nan ya abayi man bashi bi ke gba zan mun koshon kosidi intele fasara na shari'an wala ni da'ar yi lukbani yin ban malum shi da'ar ma wani ndi ba ma ban lukadun lo kazan wala kazan kwa ma wala kala nan ta'awulin ko buni panin ko min yimi da'ar yado yimi da jima da'ar yade kala nan fasara na ko bun shayi bulgane bungun bulgane ke bi ba bulgane ke yanto ne kula ni bulguma ko ya kan ko ma ha ta ba ne tun ka ko mashi ma ukul de bama de da kwamen kai biya da ko yura halas hada huwa aljawab shafi amma dai walillahi alilmu inda Allah wani bangna to ba sai wato wanti idabin yana ba suke kosar na baiwa to ke kosar kan yo po asada kin wala to shari'a fu ne ba ko su gobe ne da tuwane musulmi di nan da bi ko ran ba su da bi lugo be imaruni obe yiri kitiba on kosi shari'a wanta sore ni wumsun ba do mi dalil sha zugo ni fa dalil sha ba ta so ni wumsu ba ho zaman no ho ban biyan biyan lo shirka da biyan biyan ho de for security bune in to mbo ba ko de oguri yire bi mo gurum bi tusa an za sai kai hatta da halfu ba bustan kuma irin ma sai tamsha masa wanda be ne in to mar baka ba ma ogu harfu ma dan fatale amma ba ma untunji haram intun da bilgu haram bun shanyin budira ai kutun ka da bilgu to ban borin yin nan bun shi da yin halas don kiyan kosin yan zamu yi ifo asadaki wato ibulan ko amma kenan kai kinin nan alheri bisi kata yanzu zan ba wannan rinkin to asadaki to zuwa famuro suruka ne wadai ne la da adabilgu da wani kamata wala da wani kamata bun ko gun yanta gubun ko nan fata ma so yanzu bun ko mun tauka ba yin ne yanda ba obin yanda bun ko ruwa yuma ka ko sara ya ko sun takban yana ko suga min da ma bayyana bola algan tu ku dia kar ya kawo ma ka bayyana ko sugo ma ki zantu ibu ki zantu amma musulmi ko sur ba
sun ko sir dam ko sir ba ni ko kiro da sake fe jafa ba ko ta fun fawata maka to asha ta de ban nyabun gurba na wangunci kana fa kuki wallahi ko kunya kana fa kuki shi ma wato na tun da kuma 20 million to ko so ana want 5 maybe 10 million kada ya daga ma haram kullu ma harama bai'uhu ay aklu harama bai'uhu bo shekal na bayan ka dibnya la haram ka dabilu banya la haram so ran kan na'am tabadiru ma tza sakaka kan ya tabadiru juma mallan da ko yan bi bi kan zan ku shi anta da mabur ba kana da ba ma no nuna buriyasa ki zan bakin wanko si da ba ma no to bu waki wala ki bo ibo sura ona ko buro mo bila moy ban da no kutu mo tusi isla ni ran patale ida ba wanko guru kan patale amma yin ne zan balan bakin wanko sula gonne gaba ni da kusi boshe ba fiye ni hal unya gbanyi da kusu na dai tana ko bukar yin zan tun wambura amma yin da kusu ka wanta fi ganin lan kusuru ya sa sauran kan boshe kan kudi ka kuto kusi musulmi wanke boshe dibu ka kuto kusi da to ake kon idadi ne ki tika girma shi na wanda su ne ba kawam da nusi ni pile da ma ai zuwa lan mera frigi da kuli to ka pambumi an korbe shi la ka bata ayi ba mu kofin korbe kan muti dusin ya ami da bayanin ya rabu da kamar tun mun biyan kwata shi da jira ma na ma a jin tun da bai ni kane to ga yalma bu shakan ya duniya zai to a tun kalma ka tidila kofin korbe wa ya tun kalma ka a fara ba to mun na kofi katin man yin ya kaya da biyan fanni ya mari da biyu ka kanya komfen bi da zugo ka bu sun suka kafu ka kanya bu ka bajika da kima mun san ga yaga yana halal la komfen yaga bin nan yaga yana halal mafhum ni kam counter kam yugo de ka zuna ko malaya to amma duk yaga ko malaya to ko fin kurguma so na la kun yada ya ukun la wallahi ukun yada sheka obon wantum wanya musu be mashi shaka yan kurga dan lena abyan yala ni mashin kota ka shi gwara maka gadama ka kai to ashela zaman nan kenan ka buna ko ton kore yin halin bashe bambon wasu tur sa yin na ba de ma no su tur yola be miliyona yana wa haka azakure yanzu wan koyam operator lalan mashi ba ku ne bismillah Allahu akbar kan nan ka kafisa da zugur yimu halal da fatale makaruhin yadda ne kurgan in shekar bunin su ka haramu makaruhin yadda ba bula wadda gain gila bai fawa na ayi ma ka kukuru ma jibon da shi ma ka an ma shi ke ta mazzabu kurgan ma faliya amma yi kurgan hanta shekar zugo makaruhi bi mana ibn mali amma ne tan ya talhashan zane ki kurgan shekar zugo ma don fataliya ya ta da ho mashin kurgan kan ko yi sila zugo ma za su sake gaba da amma sun sanar da wani siya na sarayi sun yana wani sai da kan na'am to a to ya da kan ka ba to yi sai saran santare so bere kunun kai mu wasu so da karo ta fara so ku yi mun ma so bere to wanza si to wanza sun ka ban san yi sun ta to musulun sira addini ne da musulmi ne sala ne mun dada annabi ne fi kulli zati kabidin ratibin sadaka bu shirka da dan yabon vuri mun mar sof masire bin yabon vuri kamar sara dan ya nufi ku bai biya bunan malabun biya sara bin mana bi bunan hamamul haram tun kenan baka yabin yar hamamul haram shehu shi lan bunan ko kenan da intira nan ta da fata amma dai mallan ya to ashan yana afam yana ba asatu manya ba asin to biyan ma tubutur nasiha nan narwa biya lalama funa da bunan kamata Allahumma yamma sun ku ba dun yato an mana so biyan da falo ba an yelo yamma sun ku ba kin anya nawon bun viyala agwanye bun ki biya bunan kenta ta'a dan fatale imarlada da mi guya agba mi amma makan bula bondira bewa guya wacce nan asra bondira manan ta zantara to ki bati bondir mun kenta ta'a dan fatale amma dike ka ba an le yu hamili kenta ma saro an wana an kala dan da wana wasa ne lala saran wanza ba'sin
ne bi miro ne buna yake tunan wa ankala na wasa zanta da adam wa mar hankali kar dutuwan ta uku e pula da ka ali kar tu da shi ne tayya e bin dan e bin to ti an shi ne ka fan do asa ka ban subhanallah ila da ban shi to amin da rawa ka ban ba yo ma ne ba da ba wato kabin ba dan yala ipas bun shille jigna pulu ka kakane ba dai bagi kabin yala bushe kan da jigna pulu ki boy ka kabu fannin kabin bagi ma wato yin duwan zan shara kada kani kabin subhanallahi ki lamnan jinni to shi lamnan jinni ma ba dai bagi ma domin yin duwan za shi kalaba ma ka kajin ma fune to bushe ka mun ba mu imam ka ba mu ba kan bagi ma ka gwanta landama ma'amumin din ma mafhum kabi muna kamar irin honya duwan zanwa ka bagwa duwan zan be ka badan yi subhanallahi ki mutun ka duwan fagi na kai na girma za to kabin bagi ma bazugo ya challenge shakan ya middle ma su sukun shi ma yayi sabon shi dunya sunna kan fa farila kada ya farila wata la shake ita kan ikuto gima kuto na amma kan ya sunna wato su sukun shi ma yana sunna mutun shi naka kana jona yana da kabli sun kanyar sunna yi tuwon jinna imin yar imam idwan da nan naka wani subhanallah ki lamna jinna atayya kai idwa to yi idwa da shakan ya jinwa funa amma yin idwa shakan kan ka jinwa funa ifasana ma wa man zada fi salati sajada ba'da salam wa man zada fi salat min dai fa shi jinna funi ba din bagi ma wa man nakasa mi bwa shela sajada qabla salam mi bwa ka pasi dan to ni ki bwa di sim jinwa funi ki bwa pawa ka pasi pawa sajada qabla salam kablan baye abai mai tilanta ba to jarimin naqsi kan marya ngar gamu ziyada mai ne to asha bayan yala nin to nan ki kana jinna puni ka kabli be bari balma ila kabene wato first kana ka kabli be bari ba yin ne third fourth ma ki bana kalama na kayan nan kayan maliki ma in fasin nan be ku fasin nan in fasin nan ya to ashayi bai ba wasahul ma'mum yahmiluhu al-imam sahul ma'mumin nan ya to ashaka ya to ashafu sunna pune jima pune ku butun nan ka lamman ku kaka kyau o katale o kila lama nurillah ikyo luri da bai bani to sige to zugo bo shi ne ba lamman ba balakira kane kaka gbago ko mai ma first raka da kaka gbaguwa bi second yace kina da third ne ko na ka yando sujada wala shi nan ni ma za sake amma dinan gon yala din yala kabli in kana kabli yan sajada ma'ahu mutum wani bashi wani bin sallama min fasan kai fa in duwajin ta yakan sallama bashi ke duwayin ta da farma a dan ya ba'adi to wannan sallama ni wanda in ta su dan fallana ko nu su gida ba'adi ibai na ta su kan falmana ifana inan tayyanna kan sallama ki banan ba'adi ma in dilikan ne shi ki bana yin domin wannan ma subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sallu ala nabiyil karim